idan za a tsaye da sallah za a samu amfani guda 4. Amfani na farko shine sallah tana kusanta mutum zuwa ga Allah, takan sa mutum ya daraja a gurin Allah. Bayan tauhidi babu wani abu da yake tasiri a musulunci kamar sallah. Na biyun ka kalli cikin ita kanta sallah, za ka ga cewa a cikin sallah akwai komai. Akwai azumi a cikin sallah domin ba a cin abincin ana sallah. Akwai hajji a cikin sallah domin ana sujada a kusanci Allah. A cikin sallah akwai karatun Qur'ani, akwai tauhidi, akwai salati ga annabi, akwai istighfari, akwai addu'a. Sallah kamar wani rumbu ne wanda ya haɗa duk wani aiki na ibada. Ita sallah kaɗai ta tattare su. Shi sa wani ce to tun da sallah za a fara maka hisabi akai ranar kiyama, to kai kuma kada ka mai da ita ce karancin abin da ya dame ka a rayuwa. Ma'ana ka sanya ta a farkon abin da ya fi damun ka, domin ita ce farkon abin da za a maka tambaya akai. Duk wanda ya yaɗa bidiyon nan ko kuma ya yi duet da wannan